ku kafa jam'iyyar izalatul bid'ah wa iqamatus sunnah da jam'i at-tijaniyah party ku tsaya takara me zai sa za ku koma gefe guda ko kuma da jama'an ce akwai wasu ƴan shi'a ma da suke cewa a shiga a dama dumu-dumu a ziyasa to ka kafa jam'iyyar shi'a mana me zai sa za ka tsaya bayan fasikai fajirai kai kana mara musu baya